to Malam Imalu ba zai yi ba, ai riga ce ba wuya. Duk wannan ya maza ice riga ba wuyan nan da shi ake, to shi ne mai laifin. Don haka Malam Imalu ya yi daidai, kuma ɗan uwa na sai an sako su, ko kuma 'yan sanda ku cewa sai ya kawo muku Malam Imalu banda shirme irin naku kuma da baku iya aiki ba. Yanzu ka taba jin barawo ya zo ya hukunci akan sata? Kai ka taba ji? Zancen banza ne, zancen wofi, siyasa ce, arin gizo ne da suke son su bata wa Ganduje suna. Amma barnar da ake a wannan gwamnatin ta Kwankwasiya, na rantse da girman Allah ba a yi ta ba a lokacin Abdullahi Umar Ganduje. Kai ka sani mutanen nan fa ba cin mutuncin da kai Ganduje, Allah ya saka masa da alheri. Ina zuwa don Allah, yana da haƙuri. Wallahi yana da haƙuri. Adawar da Ganduje kamu da i daban, da kai kurkuku da i daban. Idan gaskiya ta fito ka faɗa daban, ko akan mahaifinka ne. Ganduje ya zama jarumi, duk bata masa suna da 'yan Kwankwasiya suka ringa yi. Wallahi azimu babu wanda aka ce ya taba kamawa, sai ni ma da ya kama ni a cikin APC. Amma duk abin da za su yi masa da iya shegen da suka ringa yi, kai hatta sai da suka taba mutuncin iyalinsa, suka taba mutuncinsa, yarinyar da ya aurar. Shi wannan shugaban Kwankwasiya mai bai faɗa a kanta ba, amma yi haƙuri. Kuma babu irin cin mutuncin da ba su yi ba a gwamnatin shekarau, amma da ike ba su da kunya yanzu. Wai da kayi magana wai sai a ce wai ɗan sanda ikama ka. Zancen banza, zancen wofi a demokuraɗiyya kun. Kayi magana misali ko dai da ka tsallake iyaka, tun da daga inda yancin ka ya kare, daga nan na wani ya fara. To ka san wani abu, a demokuraɗiyya kana da yanci. Tsarin mulkin kuma Najeriya shashi ina jin na 39 ne, ya fa duk ɗan Najeriya dama i faɗa albarkacin bakinsa. Idan ana cutarsa i faɗa, idan kuma ana taimakonsa ya faɗa. Amma wannan gwamnatin yanzu, jiya nake jin labarin wai sun kama wane ne dan uwa Rano, wai akan to an kama shi tunda har yanzu ina zonal. Kaga ba daidai ba shine Malam wane ne ake kiransa, Malam Iwalu ike ne, Imalu, Malam Imalu. Ka ji zancen banza fa, riga ce ba wuya. Wai kuma 'yan sandan su kuma da yake ba su san aikinsu ba, sai ya kawo musu Malam Imalu. Ka ji facirme irin na Najeriya. Bukata ce, dan me za a hana shi faɗa albarkacin bakinsa? Kuma da ike magana idan akan kuɗi ne biliyan 6 da miliyan 600 da miliyan 500 bai faru ba, satar cin amana ba ta faru ba? Ai ba shi ya faru ba, ta faru. Ni ban yadda zargi ne ba, hujjata shi ne duk mutumin da aka ce ana zargin ka da wani abu, sai ka komo da wani abu a cikin kudin, ka komo da biliyan 1 da wani abu, to wannan ba zargi ba ne. Tabbas idan babu rami mai ikawo rami, idan bai ci ba mai isa zai komo da biliyan 1 da wani abu. Ba magana haka ba. Sannan za ka ga saboda binkicen sai in maza ije ya karɓo kotu oda. Idan babu rami mai ikawo rami, idan bai ci ba ko ba a yi cutar ba, mai isa zai tafi wajen alkali ya ce a kawo kotu oda. Can wofi, mu tsofaffin 'yan siyasa ne, ba za a gaya mana irin wannan zancen banza yadda ake gaya talakawa da su da 'yan koransu a gidan rediyo. Ayala, abba ya yi aiki, ai wane ne. Ga su matalauta magoya bayan nasu, matalauta wata wanda yake a cikin ma 'yan rediyo din. Idan ka gansu, wallahi wani yanda ka san burgu haka yake. Ina tafiya da slippers. Al'umma ba a yi musu albazaranci da ita kenan. Dukiyar al'umma ina ake yi? Ana sace kuɗi biliyan 6 da miliyan 500, ka zo kana cewa ana tattalin arziki, ka ce ana wa mutane tanadi. Ana sata biliyan 2 da wani abu. Ina zuwa, ana sata biliyan 2 da wani abu na gidan na local government. Gwamna ice ba shi ya sa hannu ba, ta ina ya fita? Ai akwai sakarci ma. Wallahi da ya san abin da yake, mu kuma da mun san abin da muke, billahi sai mun wa abba kiranye. Ya biliyan 2 za, wallahi sai mun masa kiranye. Sai an masa kiranye. Ya biliyan 2 za ta bata, ka ce wallahi baka san lokacin da ta bata ba. A ji a ɗebi kuɗi a ma'aikatar ruwa, ka ce baka sani ba. Ka san abin da kake, ko ka san nauyin da Allah ya dora maka na mutane? To shi kenan, kiranyen mutane ba mu yadda ba mu fito titi mu yi zanga-zanga ta limana. Tsarin mulki ya bamu mu zo mu kwanta a tituna, mu hana kasuwa budewa,
sannan ko mu zo mu rufe dukkan wata ministry na gwamnati mu ce kuma 'yan majalisa mu je mu kwanta a majalisa sai kun zo kun tsige shi billahi lazi da kanmu ya waye sai mun yi haka. Ai babu amfanin ka bar abba a gwamna, babu amfani, gashi matsaloli da yawa amma sun iya adawa su je su kama wannan su je su kama wannan su je su kama wannan. To me dalili kaman ku ne? In an kama mutum watakila ba ya aikata wani abu ba daidai ba ana so yi karin hasari. Dan uwa na me yayi? An ce yayi Malam Imalu. To Malam Imalu ba zai yi ba? Ai riga ce ba wuya. Idan ba sha ba waye zai ɗauka riga ba wuya? Duk wannan ya maza ice riga ba wuyan nan da shi ake, to shi ne mai laifin. Don haka Malam Imalu ya yi daidai, kuma dan uwa na sai an sako su, ko kuma 'yan sanda ku ce sai ya kawo muku Malam Imalu banda shirme irin naku kuma da baku iya aiki ba.